بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار muna muku maraba a wannan darasi namu mai suna ta'ammulatun qur'aniyya wato nazari cikin alqur'ani mai girma. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan abin da ake nufi da wannan wato ainihin darasi ko kuma wannan wato take namu. Ba muna nufin bane za mu baje tafsirin alqur'ani mai girma kamar yadda malamai suke yi. Abin nufi shine mu lura da ainihin wato me ake fahimta daga alkur'ani. Idan an zo ana karanta maka alkur'ani kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, ana nuna maka cewa mutanen annabi nuhu sun karyata su, mutanen kaza sun tauye mudu, mutanen kaza sun yi kaza. To labari ake baka, amma me ake so gare ka, sai kai ma ka gane cewa fa da wato hannunka mai sanda ake maka, cewa wannan laifin da wayancan manzanni mutanen su suka yi aka halaka su, kai ma fa idan ka yi shi kwatankwacin abin da ya same su shine zai same ka. To wannan darasi namu abin da ke kunsa kenan, kuma mun gaya muku cewa wannan darasi namu za mu yi shi ne a ƙananan surori da kan suratul a'la, wanda a wancan lokaci mun fara bayani wato ainihin aya ta farko, wanda har bayanin mu ya kai muka nuna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan wasu kalmomi na tasbihi guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Muka ce suna da sauki a faɗan halshe, sannan kuma suna da nauyi a mizani, sannan Allah maɗaukin sarki yana son su. Har muka yi bayani akan menene so, domin sifa ce daga sifofin Allah. Wannan yana tabbatar mana Allah yana so, yana son mutum, kuma idan Allah ya so abu to shi kenan hankalinsa ya kwanta. Idan Allah ya so bawa, hankalin bawa ya kwanta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin ingantaccen hadisi da yake cewa wala ya zalu abdi ya wato hadisin Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa wala ya zalu abdi ya taƙarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha wa la in sa'alani la u'tiyannahu. Wato idan Allah maɗaukin sarki, ba a kusantan Allah maɗaukin sarki fiye da abin da ya farlanta maka, amma kuma bawa ba zai gushe ba yana kusantan Allah maɗaukin sarki da nafiloli, sawa'un azumin nafila ne, sawa'un zakka ne, sadaka da kake yi, sawa'un aikin haji ne kayi na farilla kana yin na nafila, ko kuma kai aiki dai da yake ba wajibi ne a gare ka ba amma nafiloli ne, azumi na tatawu'i da sauransu. To idan bawa ya lizumci wannan ya rike su, manzo Allah ya ce har sai Allah ya so shi. Allah ya ce hatta ahbabtuhu, har sai na so wannan bawa. To fa idan na so bawa, kaga yana nuna Allah madaukin sarki sifa ce daga sifofinsa na so. To idan ya so bawa sai ya zamanto jin bawa, sai ya zamanto ganin bawa, sai ya zamanto hannun bawa, sai ya zamanto kunnen bawa wato jinsa, ya zamanto kuma kafarsa. Duk inda bawa zai taka sai ga akwai taimakon Allah a ciki, duk abin da zai ji sai ga akwai taimakon Allah a ciki. To ba nan ma ƙarin abin yake ba, shine wala in sa'alani, idan bawan nan ya roƙe ni matukar yana yin kusanta na da nafiloli, to la utiyannahu, lalle zan bashi. Wannan ita ce wannan shine sakamako na so da Allah madaukin sarki yake wa bawa. Aya ta gaba kuma Allah madaukin sarki ya ce alladhi khalaqa fasawwa. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya halicci bayi, wanda shine Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine ya halicci dukkan bayi kuma ya daidaita su. Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum daga ɗigo na mani a cikin mahaifiyarsa, ce khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. An halicce shi daga ɗigon mani wanda a lokacin ma da cikin ya shiga
ita kanta uwar bata sani ba, shi mahaifin bai sani ba, amma Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum. Akwai hadisi wato na Abdullahi bin Mas'ud wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana ainihin inda aka yi halittar ɗan adam. inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu zalika thumma yakunu mudghatan, haka dai har karshen hadisin. A ƙarshe sai a aiko masa manzo. Wannan yana nuna mana cewa Allah maɗaukin sarki shi ya halicci komai, amma wannan hadisi ya taƙaice ne da bayanin yadda aka halicci ɗan adam. Yana cikin mahaifiyarsa tun bayi da rai, aka aiko mala'ika ya zo ya busa masa rai, sannan aka umarce shi da ya yi rubutu a cikin mahaifiyarsa. Mutane da dama suna cewa to ai wannan rubutu ɗan adam bai san ya yi shi ba. To rashin saninka da abu bai nuna cewa abun bai faruwa. Idan muka lura yanzu, idan da za a zo gida a sami yaro dan shekara 3, za ga yana kiran sunan yaran gidan, yana magana da sunan yaran gidan. In an kira shi an ce wani zai juyo, za a yi wasu abu ya yi dariya ya komai. Amma idan ka zo ka same shi bayan shekara 7 ko 8 ko 9 ka tambaye shi, duk ya manta bai san an yi ba, zai ce maka shi bai san wannan abin ba. To saboda haka manta irin wannan abin baya nuna cewa wai ba a yi shi ba. Lallai an yi shi. Dan adam da hannunsa an ba shi takarda, ya rubuta a cikin mahaifiyarsa, ya rubuta ainihin wato arzikinsa, ya rubuta ajalinsa, ya rubuta wa ayyukan da zai yi, sannan kai ya ma rubuta wa cewa shi dan wuta ne ko kuma dan aljanna. Allah ya kiyamu. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shi ya yi halitta kuma ya daidaita wannan halitta. A wata sura ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, shine ya halicce ka kuma ya daidaita ka. A nan wurin wato hannunka mai sanda ne ga mafi yawan mutane da za ka ga suna raina halitta Allah, ko kuma ya yi su baƙaƙe, musamman mata. Sai ga mace Allah ya yi ta baƙi, ita tana ganin wannan abin bai mata ba, sai ga ta je tana ta raina wannan halittar da Allah ya mata, sai ta koma tana shafa wani abu a fuskanta don ta zama fara, ko kuma ta je a mata aiki a maida hancinta dogo, ko kuma a maida wani sashin jikinta a kyautata shi fiye da yadda aka yi mata da. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne, saboda raina halittan Allah ne. Dukkan halitta da ya gani yana daga cikin abin da shaidan ya yi alkawari lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kore shi daga aljanna, to ya halaka shi, ya la'ance shi, sai ya wani alkawari. Cikin alkawarin da ya yi shine wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan umarce su dan wato ainihin su canja halitta Allah. Kaga mutum kamar yadda muka faɗa, mace Allah ya ta fara baka, sai ta ce ita ba wannan bai mata ba, ita Allah bai kyautata mata ba wannan halitta, bari ta je ta nemi wani mai ko wani abu ta mayar da kanta fara. Wannan babu shakka yana daga cikin alkawari da shaidan yayi dan wato ainihin ya maida mutane su nemi wato canja halittan Allah. Domin Allah maɗaukin sarki ya gaya mana walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, lalle Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum a wato kyakkyawan tsayuwa, a kyakkyawan tsari. Wannan halitta da Allah ya maka ya ishe ka ka gode ma Allah. In ma kana ganin cewa halittar nan akwai muni, to akwai abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi da wannan muni, zai zama maka alheri matuƙar ka yarda da wannan irin tsari da Allah ya ajiye ka. Allah maɗaukin sarki ya ja hankalinmu a wurare daban-daban mu gode masa saboda halitta da shi ne ya halitta ɗin nan kuma ya daidaita halitta. 'Yan uwana, idan muka duba za mu ga dukkan halitta da Allah ya yi, Allah maɗaukin sarki yana shiryar da ita bisa ga ainihin irin ɗabi'arta. Shi ne da yake cewa wallazi qaddara fahada. Bayan Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara halittar nan, domin yana daga cikin dama abin da ya wajabta mu'mini ya yi imani da shi shine imani da ƙaddara, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, Allah maɗaukin sarki ya halicce ka, kai dan Afirka ne ya halicce ka, dan China ne ya halicce ka, baki ne kai, fari ne kai, dogo ne, gajere, to ka gode wa Allah. Dukkan halittu da kake gani Allah maɗaukin sarki shine ya kaddara kuma ya shiryar da wato abin da ya kaddara din nan. Kowace dabba da ka gani akwai wata ɗabi'a da Allah ya kaddara ta akai, bata isa ta canja kanta ba. Yau idan da zaka samu ɗan tsako, yanda zaka san Allah ya kaddara halitta kuma ya abin nan. Jajaja wanda ake cewa kaza, yau idan ta fita a cikin kwanta, da zaran ta fito za ga ta fara ɗan tsako ne, yau aka haife shi ko kuma ya fito daga cikin kwansa,
to da yamma sai kaga ya fara tsatsaga yana caccaka kanshi a ƙasa, ya san cewa Allah maɗaukin sarki ya halicce shi ya kaddara shi ne kuma ya shirya da shi abin da ya kaddara shi. Yau idan miciji ne za ga yau miciji idan ya kyankyashe 'ya'yansa za su fito sai ga ya samu ƙwaro yana ɗan buge 'yan ƙwari yana haɗewa. Allah ya riga ya tsara masa rayuwarsa. Jariri na mutum idan yau aka haife shi yau ɗin nan bayan 'yan sa'o'i kaɗan ana tura mishi nonon mahaifiyarsa a baki sai ga ya kama tsotsa, saboda Allah ya kaddara kuma ya shirya da shi akan wannan. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa komai da kaga Allah maɗaukakin sarki ya yi shi ya kaddara shi ne kuma sannan ya shiryar akan wannan kaddarawa da yi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya sake gaya mana a ayar gaba cewa wallazi akhrajal mar'a, Allah maɗaukakin sarki shine ya fitar da tsirrai. Wannan tsirran da kake ganin su da Allah maɗaukakin sarki ya fitar da su ba haka kawai bane. Allah maɗaukakin sarki yakan aiko ruwa. Yaya suke fitowa? Kai dai kawai mai gona ko mai shuka za ka zo ka samu masara ka haƙa rami ka jefa ta ka tafi abinka. Ya ake yi? Za ta ruɓe, za ta fito ta taso, ba ka kike fito da ita ba. In Allah ya ga dama sai ka zo gona sai ta ki fitowa, sai a yi ruwan ma ta fito ta lalace. Ashe kenan Allah maɗaukakin sarki shine yake fito da wannan tsire. Saboda haka da zaran kai ka tafi baka sanya ake ruwan ne ya sauko ba. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana Allah alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah maɗaukakin sarki shine yake aiko wato iska ta kaɗo wato ainihin wato girgije yana ɗauke da ruwa. Yan uwa za mu dakata a nan haka, idan Allah ya kai mu shirinmu na gaba a cikin wannan shiri namu na ta'ammulatun qur'aniyya, wato nazari a cikin ayoyin Allah, insha Allah za mu ɗora akan wannan wato wannan aya da kuma bayanai da suke ƙarƙashinta don mu gane wace hanyoyi ko kuma wani irin hanyoyi Allah maɗaukin sarki ya amfani da su don ya azurta mu ta hanyar abin da yake fitarwa daga cikin ƙasa, wato abin da yake wato makiyaya wanda mu da dabbobi muke ci. Daga ƙarshe muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan waɗannan ayyuka da muke na alkhairi, sannan ya zamanto dalilin tsiranmu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.